A cikin bidiyon mu yau mun kawo muku shiri mai suna guguwa. Shiri mai suna guguwa Hassara Sultani shiri ne wanda ke da daɗi sosai, duk wanda yake bibiyar wannan tasha tamu ya ga tallansa. Idan kana buƙatar kallon wannan shiri mai suna guguwa har ka bi mu wannan ƙarshen bidiyon. Kuma muna tallata muku group namu na WhatsApp wanda muke tura fina-finan Indiya, Hausa wayanda ba za a same su a cikin YouTube ba. Idan kana buƙatar kallon fina-finai kowane lokaci kuma sababbin fina-finai za ka iya ɗaukar wannan lambar wayar ka tuntuɓe mu ta WhatsApp sai mu yi maka bayani yadda za ka shiga cikin wannan group namu na WhatsApp. Yanzu idan kana buƙatar kallon wannan shiri mai suna guguwa sai mu shiga cikin YouTube kamar haka. Yawwa idan ka shigo YouTube a nan wurin za ka ga an rubuta subscribe ko yes sabo ne, za ka danna mana subscribe kenan domin samun duk lokacin da muka ɗaura sabon abu. A nan za ka danna mana liking, shi zai bada ƙwarin gwiwar da za mu sake kawo muku wasu sabon bidiyo. Yawwa idan kana buƙatar kallon wannan shiri mai suna guguwa sai ka kula sosai, za ka danna nan wurin da aka rubuta wannan wurin za ka rubuta alamar remote wannan. Kana taɓa na wurin za ka gani link zai bayyana kamar haka. Wannan shine link ɗinsa, shiri mai suna guguwa kenan, yana da daɗi sosai. Za ka danna wannan link ɗin nan ka shiga cikin drive ɗinka, idan kana so ka yi kallo za ka yi kallo, ka yi downloading ko ka yi telecharging duka za ka yi domin kana buƙatar kallonsa kowane lokaci. Za ka iya sauke shi wayarka ko kuma za ka iya kallonsa kai tsaye. Yawwa kar ka manta idan kuma kana buƙatar shiga group namu wanda ake biyan kuɗi, shi ma za ka ɗauki wannan lambar wayar da muka ajiye ba matsala. Idan kuma kana nan Libya muna saida katin Airtel na Niger, za ka tura mana katin Madar ko Libyana sai mu tura maka katin Airtel idan kana buƙata ko Orange. Shi ma za ka ɗauki wannan lambar wayar da muka ajiye insha Allah. Yawwa ku kasance da mu duk lokacin da muka ɗaura sabon abu insha Allah za ku same shi. Kar ku manta ku danna mana subscribe. A nan kuma za ka iya yin sharing zuwa ko wani abokinka wanda yake buƙatar kallon shi ma fina-finai ko wani group duk wanda suke buƙatar fim. Kana danna wurin za ka gani zai kawo maka alamar sharing, za ka yi musu sharing ta WhatsApp ɗinsu insha Allah. A nan zan ce muku salam.